rashin sani. Jama'a assalamu alaikum. Da farko dai sunana Nura Shela kamar yadda kuka sani. Sannan ni ne jarumi a cikin wannan fim mai suna Arashin Sani. To alhamdulillah malam Nura. Kai ne jarumi a cikin wannan fim. To masu kallon ka za su so su ji matsayinka na jarumi wani kalubale kake fuskanta a wajen daukan wannan shi. To gaskiya abin da yake kalubale zan iya daukan shi ba kalubale bane. Saboda duk ma'aikatan da muke aiki da su kusan abokaina ne da kuma wanda muke tare da su. Saboda haka mun fuskanci juna wajen aiki zaka ga ba mu samun matsala sannan kuma ba mu samun kace na ce a ciki. To gaskiya bana tunanin akwai wani kalubale da samu a cikin wannan aiki. To alhamdulillah kamar yadda kace ba ka kalubale baka da samun kalubale malam Nura a cikin wannan aiki na wani sin ne ko baka wahala matsayinka na jarumi. Gaskiya akwai wani scene episode 1 inda aka ce na riƙe wuyan tsohon nan. To gaskiya an sha gwagwarmaya da ni akan na riƙe wuyan tsohon nan sai ga tunanin kamar gaske ne da ƙyar ne wannan acting din wallahi. To gaskiya kusan shine scene din da na ji har sai da na kwana ina tunanin wannan scene din saboda abun ya tsaya mun a rai ina tunanin kamar gaske ne na riƙe wannan mutum. Alhamdulillah. Malam Nura da kai da ma'aikatan da kai da mutanen da ke cikin wannan shiri da wani jarumi ka fi jin daɗi idan kuna sai tare da shi. To gaskiya jarumin da nake jin daɗin sin da shi ba zai wuce yarinya da muke aikin da ita ba, Minat Elfillo. To kusan ita ce gaskiya Amina kenan. Ya kake kamanta irin soyayya da kai tunda dai ana samun kalubale a ciki tsakanin kai da ita ya kake jin abin a cikin ranka? To gaskiya da mun tun kafin wannan fim din mun yi sabo da ita sannan mutane ma suna tunanin cewar ko kanwata ce ta gaskiya haka ga ana mun comment ana cewa yarinyar nan muna kama da ita haka da sauransu. To kawai dai haduwa ce ta industry kuma da yarda da muka yi da ita da muka yi da juna kai. Masu kallo suna ganin kamar soyayya zai iya alakantuwa a gaskiya saboda shafuwar da kuka yi. To wannan dai kuma wani abu ne na ubangiji wanda shi kadai ya bawa kansa sani abin da yake ƙoƙarin shiryawa tsakanin da ita. Kamar masu kallo za su san wane ne yake ɗaukar nauyin wannan shirin. To wanda yake ɗaukar nauyin shirin a rashin sani akwai Suleiman Bokal wanda shi ne yake ɗaukar nauyin shirin. Wani saƙo za ka miƙa wa masu kallon ka a yanzu? To saƙon da zan miƙa masu kallo na masoya ina muku fatan alkhairi ne kuma ina godiya da irin dukkan soyayya da kuke nuna min da irin comment ɗin da kuke turo min da shi na farin ciki kuma ina jin daɗi saboda haka ina godiya Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ina mai yi muku albishir da cewar ku ci gaba da bibiyar mu YouTube channel ɗinmu mai suna Shela Hausa TV 24 a yi mana subscribing a danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora shirye-shirye. Sunana Amina Salisu Ahmad wacce aka fi sani da Minat Elfillo kuma ni ce jaruma a cikin wannan fim a rashin sani. Malama Amina kamar yadda kika tsinci kanki a matsayin jaruma a wannan fim a wanda kalubale kika fuskanta a wajen yin aikin? To gaskiya ban fuskanci wani kalubale ba. Kamar yadda kika ce baki fuskanci kalubale ba. Bara a rasa wani abu wanda zai zo ko a wajen aikin ko game da yunwa ko wajen tahowa ko wajen sa kaya ko kuma ki faɗa da producer film ko kuma director film ya kike ganin haka? Gaskiya makamancin irin wannan abun bai taɓa faruwa ba. Duk lokacin da za mu fita mu yi shooting ɗinmu muna fita ne mu yi shi cikin kwanciyar hankali cikin fara'a kowa cikin nishaɗi da walwala muke tashi gaskiya. Gaskiya sin ɗin da ya fi burge ni a episode 2 ne inda tsohon nan yake zuwa yake mun magana wannan sin ɗin ya fi burge ni a ciki gaskiya. Malama Amina wannan ne ya fi baki wahala? To wanda ya fi bani wahala a cikin episode 4 ne wanda na yi shi akan gado ina kuka sosai wannan sin ɗin ya bani wahala gaskiya. To malama Amina, shin wannan kamfani suna yin fina-finai ne dama ko kuwa sai wannan ne suka fara?
gaskiya wannan shine fim ɗinsu na farko. gaskiya ne. Malama Amina, mun gode. To ni ma na gode sosai. A sunana Anas Adamu Karaye, kamar yadda kuka sani, jarumi kuma mai kula da ci gaban shiri, sannan kuma darakta a wannan masana'anta ta Kannywood. To, Malam Anas, me za ka faɗa game da wannan kayataccen shiri na Babu abin da zan faɗa akan wannan shiri namu mai suna Arashin Sani, sai dai ina jin daɗi kamar yadda mutane suke kira na, suke min alasan barka, na yi aiki mai kyau, da kuma 'yan cikin masana'antar ma suna yaba mu, wanda suke tunanin kamar ba zan iya ba, sai kuma gashi na yi abin da ya kamata in yi. Alhamdulillah. A matsayinka na darakta, wani kalubale ka fuskanta game da wannan aiki? A kalubalen da na fuskanta a wannan fim din ba zai wuce guda ɗaya zuwa biyu ba. Na farko dai ina so idan na zo yin aiki ni, idan zan ɗau aiki, ina so in ga kowa yana yin aiki da jikinsa, don ina ganin irin wannan abin nawa ne tun na baya biyo na har mutane suke bani aiki. Kalubale na shine ba zai wuce idan na ce mai aiki da Allah zo ka ɗaukan min kaza, ko kuma mai kyamara ɗaukan min wannan sin, ko kuma jarumi sa kaya da wuri, shine dan nuku-nukun nan da ake, shine yake dan bata min rai, to wannan shine abin da yake taɓa ni. Malam Anas, lokacin da ka tsinci kanka a matsayin darakta na wani irin farin ciki ka jara? Gaskiya ne, na yi farin ciki wanda ba shi da adadi, saboda fim ɗin da na fara ɗauka guda ɗaya ne, don tun a baya ne na daɗe da ɗaukar shi, kawai sai na ji waya an ce min wai ni ne daraktan fim ɗin Arashin Sani. Gaskiya na ji daɗi sosai. Alhamdulillah. Matsayinka na mai bada umarni a cikin wannan fim, za ka iya sanarwa da masu kallon mu wani sin ne yake burge ka a cikin wannan shiri? Gaskiya sin ɗin da ya fi burge ni shine episode 1, inda aljani yake zuwa musu yake ɓacewa. Gaskiya wannan sin ɗin na fi jin daɗin shi ni kaina a jiki. To alhamdulillah, a cikin jarumanka wani jarumi ne idan kuna kan aiki yake burge ka ko kuma kake jin daɗin aiki da shi? Gaskiya ne, wanda nake jin daɗin aiki da shi ba zai wuce watan ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin nan na Arashin Sani ba, wato ainihin Alhaji Jamilu Araf. Shine mutumin da yake burge ni, nake jin daɗin aiki da shi. To, a cikin jarumanka kuma wanne ne ka fi samun na ƙasa ko kuma ce ma kakani kan yi? To, wannan ba zan kama suna ba, amma ni a raina na san cewa wane ne na fi samun kalubale da shi, wannan kuma ni da shi ne za mu zauna mu tattauna ko kuma mu tattauna da ita. Alhamdulillah. Wani sako za ka ba wa masu kallo a wannan lokaci? To, masu kallo sakon da zan ba su dai ba zai wuce cewa su je channel ɗinmu domin su danna mana subscribing, sannan su danna ƙararrawa domin da mun ɗora shirye-shiryenmu su samu jin cewa mun ɗora. Kasan ita ƙararrawa dama tana sanar da mutum ne ko da a ina ne. Alhamdulillah, wani Anas muna godiya. Na gode ni. Sunana Ummi Fulani, jaruma kuma mawaƙiya a masana'antar Kannywood. Ina kira ga masoyana ga kuma ma'abotan kallon fina-finan Hausa. Ƙayataccen kamfani Shela Musical Studio ya zo muku da ƙayataccen labari wanda zai ruɗa masoyanmu maza da mata. Wannan shiri ba wani shiri ba ne, sunansa Arashin Sani, wanda za ku iya samun sa a YouTube channel ɗinmu mai suna Shela Hausa TV 24. Ku danna mana ƙararrawanmu